Ga wani sirri daga bakin manzon Allah. Annabi Muhammad ya ce ba za ka yi kwana uku kana wannan aikin kowace bukata duk girman bukata sai Allah ya biya maka ita. Al'umma musulmai ku taya mu da sharing saboda al'umma musulmai da yawa su amfana. Ka yi sharing kai ma ka isar da saƙon manzon Allah. In dai ka tura wa ‘yan uwa musulmai mutum 10 ko 15 wannan sirrin, wallahi azim za ka samu ladan da baka taɓa tsammani ba. Saboda a irin wannan hali da ake ciki, a irin yanda muka sa Ramadan a gaba, wasu ba su da abin da za su ci, musamman ‘yan uwa da suke fama da rashin kuɗi, ga wani sirri daga bakin annabi, wanda in dai ka ɗauki wannan sirrin, wallahi ba za ka rasa yanda za ka yi ba. Ba za ka rasa yanda za ka yi ba, kowace bukata, duniya, lahira, wallahi ɗauki wannan sirrin ka yi, daga bakin mai kowa da kowa ne, annabi Muhammadu. Ku mana sharing sosai, a mana sharing, saboda a isar da saƙon annabi so. ‘Yan uwa abin da ake yi, nafila ce ake yi raka'a 4. Wannan sirrin, don Allah kai, kowace bukata da kake da ya dame ka, kasuwa ne ya tsaya maka, wata kwangila kake nema, harkokinka ne suka tsaya, abubuwanka ne ba sa tafiya, ko kuma kina ta fuskantar zama ne a gidan miji, ko kuma lokacin aure ne yayi babu miji, ko kuma ana ta jifan kai, kowace bukata dai kawai ɗauki wannan sirrin ka aikata, za ka ba mu labari in Allah ya yarda. Nafila ce ake yi raka'a 4. Amma yanda ake aikin lokacin da za ka yi ka tabbatar ba wanda zai ganka. A ji da kyau, ana sallan ne babu inda wani zai ganka, daga kai sai mahaliccinka Allah. A nan ake aikin sai kai nafila raka'a 4. Raka'an farko Fatiha qul huwallahu kafa 10. Raka'a na biyu Fatiha qul huwallahu kafa 20. Sai kai zaman tayya, kar ka sallame, sai ka miƙe. Raka'a na uku kai kafa 30, raka'a na 4 kafa 40. Sai ka zauna ka sallame. Bayan ka sallame, sai ka karanci qul huwallahu kafa 50. Salatin annabi kafa 50. Istighfari kafa 50. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 50. Aiki ya kammala, sai kuma gobe. Wannan aikin kwana 3 ake yi. Kowace bukata da ta dame ka ɗauki ka faɗa a lokacin. Allah ya amsa maka, babu hijabi tsakaninka da Ubangiji. Mun ba ku saboda manzon Allah.